abin da nake nufi shugabannin da ke shugabantan ƙasarmu. Sakon da za mu isar muku abin da kuke mana, kuna keta huruminmu, kuna mana danniya, kuna wahala mu, kuna danne mana haƙoƙi, kuna cutar da mu, kuna dukan mu kuma kuna hana mu kuka. Amma insha Allahu tabaraka wa ta'ala wata rana ba za ku iya ba. Wallahi wata rana ba za ku iya ba. Ku dubi abin da ake na danniya a ƙasar nan. Bayan abin da ake wa talaka ta ko ina talaka bai ji daɗi ba, yana cikin damuwa, yana cikin matsala, yana cikin kunci, ba za mu iya kirga maka abubuwan ba. Amma wai yanzu an kai munzilin da ka zaɓi wanda kake so ma a ƙasar nan ana son a hana ka. Ka zaɓi wanda kake so ana son a hana ka, sai wanda aka zaɓa maka, sai wanda aka ɗauko maka, sai wanda aka zaɓo maka. Kai ba za ka yi wanda kake so ba. Wanda kuma an baka dama ka zaɓi wanda kake so. Ka zaɓi wanda ya maka. To ƴan uwa ni abin da nake so in karfafa mana gwiwa da shi. Akwai abubuwa daban-daban da ake ta gwada mana. Waɗanda muke ganin su ƴan dama-dama, wadda ba kiran suna. Waɗanda muke ganin su ƴan dama-dama, wanda inda za ka kira mutum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 su yi maka magana a kayansu, la'alla in ka tantance wa'annan mutanen ko kuma ka gama tambayansu, za ka iya samun 5 ko 6 ko 4 za su iya faɗan alkhairi a kansu. Sai aka wayi gari ba waɗanda talaka yake bukata ba, ba waɗanda talaka yake so ba, ba waɗanda suke da kusanci da talaka ba, ba waɗanda talaka yake ɗan samun ɗan dama-dama da su ba, ba su ake so talaka yi ba. To kar mu karaya, ba gudu ba ja da baya, bi idnillahi wanda bai yi katin zaɓe ba zai je yi katin zaɓe. Mu kuma da muka yi katin zaɓe muna nan da katunan zaɓenmu. Kuma insha Allahu za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu yi zaɓe. Kuma za mu zaɓi waɗanda suka fi kusanci da mu, waɗanda suka fi kusanci da addinin Allah, waɗanda suka fi kusanci da talaka, waɗanda suka fi tausayin talaka, waɗanda talaka ke ganin amfaninsa a ƙasa a bayyane. An ce wa kare ana buki a gidansu, ya ce ya gani a ina, ya gani a ƙasa. Kuma mu mun gaji da gafara sa, ba mu ga kaho ba. Kullum abin da ake mana kenan, ana yaudaran mu. Yawa har an kai munzilin da wa'anda talakawa suke bukata, wa'anda talakawa suke so, wa'anda suke rangwanta wa talaka, wa'anda talakawa suke dan samun sauki a gurinsu, da suke so su zaɓa. To sai ya zama yanzu naɗi ake yi. Sai ya zama naɗi ake yi, ba zaɓe ba. To insha Allahu ta'ala za mu fito kuma za mu yi zaɓe, insha Allahu kuma sai mun rusa naɗi. Insha Allahu za mu fito mu yi zaɓe da sunan Allah, da sunan Allah, da neman taimakon Allah, da neman agajin Allah. Kuma duk wanda muke kyautata zaton alheri gare shi, ko cikin loto ya shiga sai mun bi shi. Ko ba haka bane? Duk waɗanda muke kyautata zato tattare da su, to ko daga ina aka ɗauke su aka mai da su, bi idnillahi muna tare da su. Saboda aka ce so mai son ka, kuma an tarbiyyantar da zuciya akan san mai kyautata mata. Ko ba haka bane? Wanda ya kyautata maka dole ka so shi, wanda ya munana maka kuma dole ka ƙi shi, wanda ya abu mai kyau dole ka so shi, ko da wannan abu mai kyau ɗin kai bai maka ba. Iyawa wani? Dama ba dole ba. Zai yiwu a ce an wa kowa da kowa.
dan adam ba zai iya ba, amma a samu alamu sun bayyana, bayanai sun bayyana cewa kana yi iya ƙoƙarinka, to wannan kaga ko da ka samu kuskure a wani gurin za a baka uzuri. Amma ku zamana ƴan handama, ƴan babakere, ƴan danniya, ƴan murɗiya, ƴan mulkin kama karya dole, ko ka ki ko ka so sai ka yi, to ba za mu yi ba. Insha Allahu ba za mu yi ba. Insha Allahu ba za mu yi ba. Don Allah mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, da zaran an hura busan zaɓe, mu zo mu zaɓi bayan Allah na ƙware da muke kyautata musu zaton alheri. Mu mun san su, na'am, mu mun san su, mu mun san su, ba sai mun faɗi sunansu ba, kuma kuma kun san su, ba sai mun faɗa muku sunansu ba. Saboda haka duk wani wanda yake da wata matsala ko wata mushkila ko a bincikenmu ya zalunce mu ko ya cutar da mu, bi idnillahi ba za mu yi shi ba. Bi idnillahi ba za mu yi shi ba. Kuma insha Allah ko an tsaye da shi sai Allah ya kare shi. Ba mu kira sunan kowa ba, amma duk wanda ya mana danniya da shi muke. Ba mu kira sunan kowa ba, ba mu ambaci kowa ba, amma duk wanda ya san waɗannan sifofin da na faɗa nasa dai to da shi muke. Kuma ba gudu ba ja da baya. Don Allah ɗan uwa, mu ƙara inganta katin zaɓe. Mu ƙara inganta katin zaɓe. Da azanin Allah wayewar mu a ƙasar nan a yanzu ya wuce a mana naɗi. Ya wuce a mana zaɓen da aka ga dama. Ya wuce a lankaya mana abin da ake so a lankaya. Ya wuce a ce sai abin da ake so mu yi. Ya wuce a ce sai an zaɓa mana wane ko wane ko wane. Talakawa sun san inda za su je. Wallahi kun makara. Talakawa sun san inda za su je. To wallahi da wancan gara wancan. Da wancan gara wancan. Wanda ya gane daga cikin ku ya gane. Wanda bai gane bai je ya ƙara tunani ya gane. Wanda ya gane kuma ya ƙara ganewa. Wanda ya gane ya ganar da wanda bai gane ba. Wallahi da wancan gara wancan. Da wancan gara wancan. Ma balle ma bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, wa'anda muke kyautata musu zaton alheri, insha Allah ba mu ji sanyin gwiwa ba har yanzu akan cewa da izinin Allah, Allah zai kwaci mulki ya basu. Qul Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Don haka mu kwantar da hankali. Na san da dama mutane ransa a ɓace sakamakon wasu abubuwa da suka faru, amma insha Allah ta'ala zai zama alheri. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul, innahum yakiduna wa akidu. Saboda haka ba komai insha Allah, Allah madaukakin sarki zai taimake mu. Mu dai abin da nake jan hankalin mu akai, kar mu yadda mu ce ba za mu yi zabe ba. Kar mu yadda mu ce ba za mu yi zaɓe ba. Mu fito mu yi zaɓe. Da mu, da matanmu, da yaranmu, da duk wani wanda muke da iko akan sa mu sashi ya zaɓe. In ka zo zaɓa, zaɓi mutumin kirki. Zaɓi mai shaida da ƙwarai. Zaɓi wanda ya fi kusa da al'umma. Zaɓi wanda ya fi alfanu ga al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi shine anfa'un nasi lin nasi. Khairun nas anfa'uhum lin-nas ko anfa'un nasi bin-nas ko anfa'un nasi lin-nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda yafi mutane alkhairi ga ƴan uwansa mutane. Saboda haka ba gudu ba ja da baya, muna nan insha Allah ta'ala, ba za mu karaya ba, ba za mu ja baya ba, ba za kuma mu daina zaɓe ba, ba zai kuma sa mu daina zaɓen wanda muke son zaɓe ba. Insha Allahu lokacin zaɓe na yi za mu zaɓi wadda muke son zaɓa. Wani canji da aka yi ko wani juyi da aka yi ko wani lauya abu da aka yi, dumu bai dame mu ba.
muna kuma roƙon ya Allah madaukakin sarki Allah duk wanda zai tausaya mana zai rangwanta mana zai agaza mana a cikin mulkin Allah ta'ala ka bashi ya Allah duk wanda zai cuce mu duk wanda zai danne mu duk wanda zai ha'ince mu Allah kai ne mai ƙarfin da babu mai ƙarfi irin naka Allah ka durƙufar da shi Allah ka hana shi Allah ka haramta masa kowaye ne shi ba mu ware kowa ba duk wanda zai cuci talaka ya danne wa talaka haƙƙi to ya Allah muna roƙon Allah ka haramta masa mulkin da yake nema Allah kada ka bashi duk wanda zai tausaya talaka kuma Allah ka bashi duk wanda kuma aka zalunce shi Allah ka kwato masa haƙƙinsa duk wanda aka cuce shi Allah ka kwato masa haƙƙinsa duk wanda aka yi masa fin ƙarfi Allah ka fiye masa ƙarfi ka kwato masa haƙƙinsa daga wanda ya fiye masa ƙarfi ya Allah ka taimake mu ka agaje mu baki daya ubangiji ta'ala ka ba mu nasara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين